Fatan alkhairi ga dukkan masu kallon wannan shiri namu mai farin jini na Labarina. To kamar yadda muka fara bayyana muku hoton wannan bawan Allah a farko, wato Baba Dan Audu. Sanin ganku ne cewa dai kowa ya san wane ne Baba Dan Audu. Bugu da ƙari kuma a cikin shirin Labarina kashi na 7 za ku ga sauye-sauyen fuska, ma'ana dai za ku ga sababbin fuska waɗanda ba ku yi tsammanin za ku gansu ba, su ma za ku iya ganin su a cikin wannan shiri na Labarina. Musamman jarumin da ya gabata a baya, wato jarumi Adam A. Zango. Mutane da dama suna ta cewa jarumi Adam A. Zango zai iya bayyana a matsayin raba gardama. To amma tambayar anan shine, ku masu kallon mu da yi mana fatan alkhairi, menene ra'ayinku idan aka ce an bayyana jarumi Adam A. Zango a matsayin wannan bawan Allah, wato raba gardama? Shin kuna ganin zai taka rawar ganin da ta dace ko kuma ba zai taka ba? Don Allah ku daure ku rubuta mana ra'ayinku a fannin tsokaci comment section. Sannan kuma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, muna roƙon alfarmar ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallon irin makamantan bidiyoyin nan. To dai a wannan shiri dai mai farin jini mun kwana inda wannan bawan Allah, wato Presido, ya kama Hajara tana yin waya tare da shugabansu kuma mai gidansu, wato raba gardama, wanda mutane da dama suke ta cece kusan cewa da yiwuwar jarumi Adam A. Zango ne nan. Mutane da dama kuma sun kosa, sun matsu sosai domin mu dawo haska musu wannan shiri mai farin jini na Labarina. To kamar yadda kuke kallon waɗannan hotuna da muke bayyana muku a farkon bidiyon nan, hotuna ne waɗanda suke ɗauke da wani sako wanda zai nuna muku cewa tabbas jaruman cikin shirin nan suna matuƙar ƙoƙarin su. Haka zalika mu ma masu shirya wannan shiri muna yin iya bakin ƙoƙarinmu, kuma haka zalika wannan shiri dai jiran da kuke ya kusa ƙarewa, domin kuwa wasu da dama suna complain akan cewa an musu alƙawarin ranar da ya kamata a dawo ba a dawo ba. To abin da ya kamata ku sani shine komai dai nufi ne na Ubangiji. To alhamdulillahi, jiran da kuke yi ya riga da ya ƙare. A cikin wannan watan da muke ciki ko kuma wata na gaba, insha Allahu a shi ake sa ran za a dawo muku haska wannan shiri na Labarina, saboda wannan shiri da zai zo nan gaba zai zo ne da sababbin abubuwa waɗanda ma ba ku yi tsammani ba. Domin kuwa za ku ga mutane sababbin fuska kamar yadda muka bayyana muku a farko, waɗanda ba ku yi tsammanin za ku iya ganin su a cikin shirin Labarina ba, ko kuma ba ku yi tsammanin dawowarsu ci gaba da shirin fim na Labarina ba. Domin kuwa wasu da dama daga cikin jarumai na cikin shirin Labarina sun yi aure, wasu kuma auren da suka yi ya riga da ya mutu. Akwai yiwuwar ku iya ganin an dawo da su cikin wannan shiri na Labarina. Haka zalika kuma za ku iya ganin sababbin fuskoki waɗanda za su ba ku mamaki, duk da cewa mutane da dama sun fara korafi akan cewa bai cancanci a shigo da wani jarumi wanda bai danganci wannan shiri ba tun a farko. Amma a ƙa'idar aiki series film ba haka yake ba, shi yana buƙatar canji a koda yaushe, domin series film dama ba a yi shi domin manyan jarumai ba, an yi shi ne domin ɗaga manyan jarumai waɗanda ba a san su ba duniya ta san su. Bugu da ƙari kuma idan ba ku manta ba, inda aka tafi hutun ne, an tafi hutu ne inda wannan al'amari ya ritsa da wannan baiwar Allah, wato Hajara, wadda Presido ya kama ta tana waya da raba gardama. Shi kuma raba gardama ya kasance wani bawan Allah ne ɓoyayye, wanda ba tare da kowa ya san wane ne raba gardama ba. Haka zalika kuma kawai dai ana jin labarin raba gardama ne, amma ba a gan shi ba kuma ba a san wane ne ba. Wannan dalilin ne yasa mutane da dama suke alakanta cewa shin Mahmud zai dawo a matsayin raba gardama, ko kuma dai wani bawan Allah ne zai bayyana a matsayin raba gardama. Sai dai kuma mutane da dama suna danganta cewa Adam A. Zango ma zai iya bayyana a matsayin raba gardama. Haka zalika wasu kuma masu tunanin sun yi tunanin cewa Garzalimi ko shi ma zai iya bayyana a matsayin raba gardama, domin kuwa akwai shi a cikin wannan tsohon fim ɗin. Haka zalika wasu kuma suna tunanin cewa ɗan gidan mai gari na wannan ƙauyen da su Sumayya suka baro, ma'ana wanda mahaifiyar Sumayya ta baro, shi ma zai iya bayyana a matsayin raba gardama. Amma dai har yanzu al'umma ba su tantance shin wane ne raba gardama ba, kuma sanin raba gardama sai lokacin da aka dawo haska shirin Labarina, shiri mai farin jini. A wannan lokacin za ku tantance kuma ku tabbatar da cewa wane ne wannan raba gardama ɗin.
domin kuwa a yadda muka bayyana muku hotunan jaruman da suka gabata a baya, mun bayyana muku hotunan tsofaffin jarumai kala-kala kamar wanda suka alakantu da wannan shiri na labari na, wanda kuma a halin yanzu ba sa aiki a cikin wannan shiri, ma'ana kamar irin su Laila wadda aka fi sani da Maryam Waziri. Za ku ga mun bayyana muku hotonta tare da Baba Dan Audu a wannan lokacin da ake ɗaukar aikin Laila ne, sanda kuma Baba Dan Audu ya je gidansu har ya karbi kuɗi a gurinta, wanda ta bashi kyautar naira 500 zuwa 400, wanda daga bisani kuma Rumfasha Shirgi ya tare shi har ya kwace waɗannan kuɗaɗe bayan Baba Dan Audu ya kai deposit wanda zai koma Saudiya. Bugu da ƙari kuma zan bayyana muku hoton jaruma Hafsa Idris, ma'ana dai wadda ta yi soyayya da Presdo tun a makaranta, wanda har ta auri wani, ƙarshe kuma shi Presdo ɗin ya hallaka mijin nata, kuma aka kai shi gidan gyaran hali, daga bisani kuma ya fito ya ci gaba da rayuwarsa a cikin al'umma. Bugu da ƙari kuma mun bayyana muku hoton mai ɗungurungun wato Nafisa Abdullahi, wadda aka fi sani da Nafisa ta cikin shirin na labarina, wanda ita ma a cikin shirin na labarina za ku ga cewa da ita ce haziƙar jaruma wadda take taka rawar gani sosai a cikin shirin labarina. Bugu da ƙari kuma take jan ragamar shirin, sai dai kuma saɓanin wani matsala da aka samu, wanda ita kanta bata ji daɗin al'amarin ba, ta aje aiki inda ta ce za ta ci gaba da karatu. A wannan dalilin yasa aka nemo jaruma Fati Washa aka mai gurbinta a matsayin Nafisa Abdullahi. Wannan dai shine ɗan takaitaccen sharhi da za mu kawo muku a wannan satin na wannan shiri mai farin jini kuma mai dogon zango na labarina. Kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha ta mu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallon makamantan irin waɗannan bidiyoyi, kuma za su dinga riskar ku akan kari da zarar mun dora.